sannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce walam yanqusul mikyala wal mizana illa ukizu bisinin wa shiddatil mu'una ko ma'una wa jawrus sultani alaihi. In dai mutane za su dinga tauye mudu da sikeli, in dai mutane za su dinga tauye hakkokin da yake kansu lokacin da aka nemi hakkin, abu uku annabi ce zai faru da su. ukizu bisinin, fari, wa shiddatil ma'una, da tsadar rayuwa, wa jawri sultani alaihim, da zalincin shugaba a kansu. Annabi ya ce duk al'ummar da ta yarda da tauye mudu da skeli to za ta gamu da waɗannan bone guda uku. Annabi ya ce za ku ga fari, a yi wannan dabaran taƙi, a yi wannan dabaran taƙi, a yi wannan dabaran taƙi, a zo a shiga mummunan tsadar rayuwa, a haɗa ku da azzaluman shugabanni wadda ba su da tausayin bayan Allah. Tauye mudu da skeli na ciki. Kasan wani irin 'yan boko a ƙidan nan, shi irin waɗannan bayi su, shi gani yake kamar me ya shigo da wani tauye mudu da skeli. Ai kun fahimta ko? Yawa, su ba su so anything da yake alaka da rayuwa a dinga shigo da addini ciki. Su yadda suka dauki addini kai wannan tsari na secularisms, ka je kai sallan ka kai azumi kai kaza. Saboda haka akwai wadda naji a social media ma yana cewa malamai suna misleading mutane. Kasan idan an ce zalincin ku yana sa ku gamu da bone, to ai kaman ana daure wa shugabanni ne ma gindi cewa su yi zalunci. Haka karatun yake nufi? To mu kuma iya abin da muka sanin kenan. In ka ɗauki addini mai muka sani? Wallahi ba. Saboda haka abin da muka sani muke faɗa, kai ma ka faɗi abin da ka sani. Abin da muka sani muke faɗa, kai ma ka faɗi abin da ka sani. In kana ganin al'umma ta shiga wani fitina, kai kana ganin akwai abin da ya jefa ta ba wannan ba, ka faɗi naka. Mu kuma abin da muka gani shine za mu faɗa. Ba shi kenan ba? Ai za a je duka a haɗu a gaban Allah. Annabi ya koyar da addu'an hawa abin hawa. Idan ka hau kan abin hawa, so kafin ka tashi, annabi sai ya ambaci addu'ar da za a yi. Wannan addu'an fa har a cikin Al-Qur'ani tana nan. To wata ran jami'an kula da haɗurra da sauransu suna irin wayar da kan mutane game da haɗurra da sauransu. Wani ustazu bayan an tattauna kan haɗari da abubuwan da suke kawowa, sai ce kuma daga cikin abin da yake yawan kawo haɗarin na rashin addu'a lokacin abin hawa. Shi mai gabatarwan sai ransa ya ɓaci. Me ya kawo maganan addu'a? Kai a tsarinka ne babu addu'a, mu a tsarinmu akwai addu'a, kuma addu'an na taimakawa. Simple. Kullum ya amalu ala shakilati. Ka daina jin haushi in mun faɗi namu, kai ma ka faɗi naka. Jama'a mun fahimta? Wani da ya zo yake martani mai irin waɗannan bayanai, duk abin da zai same ku na masifa ƙa'ida ce a Qur'ani. Allah ce ku kuka ja makanku. Ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum. Allah ce duk masifar da za ku samu kanku a ciki abinda kuke aikatawa ya jawo muku. Sai ce to ai ƙasa kaza su kafirai ne ma, amma kuma ai ba su shiga irin matsalan da mu muke ciki ba. Ƙasa kaza ai kaza ne su ma ba su shiga irin halin da muke ciki ba. Kasan shi yana kwatanta Allah da mutum ne. Haka ne wanda ya wannan tunanin ai bai san waye Allah ba. Bai san waye Allah ba. Ai shi Allah ko gidan kuɗe idan yan iska ne in ya tashi taka ku kowa yadda ake taka shi daban ne. Yanzu abinda aka ma Fir'auna shi aka ma Karuna, amma ai abokai ne, gwamnatin su daya. Abinda aka ma Adawa shi aka ma Samudawa, abinda aka ma Samudawa shi aka ma mutanen Annabi Nuhu, abinda aka ma mutanen Annabi Nuhu shi aka ma mutanen Annabi Lutu. Ai kai baka sani bane ko ba haka bane, ba haka bane. Allah shi ba haka yake yi ba, baka san Allah bane. Su din ma da kake ganin ba su da matsala akwai tasu baka santa bace. Shi Allah haka yake. So kar ka dauka idan wane yayi laifi sai aka ce sabon Allah ne haifar, sai ka duba ga wani mai sabon Allah shi kuma bai shiga irin wannan ba. A shi Allah ai ba haka yake ba.
ko sabon Allah iri ɗaya suke yi ko sabon Allah iri ɗaya suke yi to ai akwai babba akwai karami to kowa ana taka shi ne daidai laifinsa. Wa adan wa samuda wa qad tabayyana lakum min masakinihim وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل وكانوا مستبصرين وقارون وفرعون وهامان ولقد جاءهم موسى بالبينات فاستكبروا في الأرض وما كانوا سابقين سيتي فكلا أخذنا بذنبه فمنهم من أرسلنا عليه حاصبا ومنهم من أخذته الصيحة ومنهم من خسفنا به الأرض ومنهم من أغرقنا ما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. الله يتي وعادا عداوا وثمودا دسموداوا wakar ta bayyana lakum min masakinihi. Allah ce gidajensu dai gashi nan ai kun ga waɗansu sassan gidajensu kun san kuma ba ku kuka yi irin waɗannan gidajen in ma ba ku gansu ba ai dai gidajen zai nuna muku waɗanda suka yi waɗannan gidajen waɗansu na daban ne. Wa zayyana lahum shaytanu a'malahum. Allah ce shaydan ne ya kayatar musu da munanan ayyukansu fasaddahum an sabili sai ya kange su daga bin hanyar Allah wa kanu mustabsirin. Allah ce kuma suna da basirar da za su gane. Wa ƙaruna Allah ce da ƙaruna wa fir'auna da fir'auna wa hamana da hamana wa laqad ja'ahum Musa bil bayyinat. Annabi Musa ya zo musu da hujjoji bayyanannu fastakbaru fil ardi sai suka yi girman kai a bayan ƙasa wa ma kanu sabiqin. Allah ce ba su tsere mana ba. Fa kullan akadna bi dhanbihi ba'un din ba'u sababiyya ce. Allah ce kowannen su mun kama shi da irin laifinsa. Kun je da Allah ke yi? Faminhum man arsalna alaihi hasiba. Allah ya ce daga cikinsu akwai wadda muka turowa guguwa na tsakuwa suwa kenan adawa. Wa minhum man akhazathu sayhatu. Allah ya ce daga cikinsu samudawa Allah ce sai muka kashe su da tsawa. Wa minhum man kasafna bihil arda. Akwai wadda muka bude ƙasa muka nitsar da shi ƙaruna. Wa minhum man agarakana. Allah ce akwai wadda muka kashe su a ruwa fir'auna da hamana. Saboda haka idan waɗannan mutane suna cikin wata musifa karka ce to ga can waɗansu ai su ma suna laifi ba su shiga irin masifar waɗannan ba. A sha Allah dama ba haka yake yi ba. Waɗannan da nasu su ma waɗancan da irin nasu su ma waɗancan da irin nasu. Akwai waɗanda kuma sukan saba ma Allah su kafirce ma Allah sai a ɗebo rabonsu na lahira duka sai a ba su a duniya. Azhabatum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya. Annabi yace idza ra'aita Allah yu'til abda ma yuhibbu min ad-dunya ala ma asihi fa inna ma huwa istidrak. In kaga mutum akan kafirci da sabon Allah kuma yana garawa komai na tafiya yadda ya kamata. Annabi yace karka raba ɗayan biyu talala Allah ya mai rabonsa na lahira.